ko ki biyo ni mu tafi ko kuma ba za ki sake gani na ba. Ayya. Gaskiya ni ba zan iya barin babana ba. Ni kuma zan bar baban nawa. Kuma na ce ma ba zan bar babana ba. Ai na san cewa babanki ba zai aure ki ba. Hawa uku. To amma dai ai ana canza miji amma ba a canza uba. Iyaye dai iyaye. Ni na fi ki haka shi yasa na ce ba zan bar mahaifiyata ba amma shi mahaifina zan bar shi. To da ba mahaifin za ka zo ne ko tunanin ka ba baka ce kaɗai ta kawo ka. Uwa tsohuwa mace ki bi shi. Uba musamman ma naki tun da kika girma kullum da daddare sai ya zane babanki. Amma saboda kin ci kwakwalwa ki biyo ni matafi idan ba haka ba ba za ki sake zane na ba da Ba haka bari in rama ba ne ka zo ka bada mai ka bari in rama.